gyara Allah. Salamu alaikum ya ku shugabannin Najeriya. Ga wata tunatarwa. Anya kuwa kuna tunanin akwai ranar gobe alkiyama? Idan ko haka ne, me yasa talakawan da suka zaɓe ku babu dare ba rana suke cikin mummunan hali? Abinci kadai talaka yake tunani. Babu tsaro. Talakan da bai ji ba bai gani ba, a bi shi a ƙauye a yanka shi, ko kuma a je gona a sace shi, ko mutumin da bai ji ba bai gani ba, a ɗauke shi a ce sai an kawo wasu maƙudan kuɗi. Kafin fa ku samu madafan ikon nan kullum kuna tare da talaka. Amma da zarar kun samu sai ka ji honorable yana talaka ya dame shi, ko kuma ka ji ana tattalin arzikin duniya ne ya samu matsala. To in haka ne tattalin arziki ya taɓu, me yasa ku shugabanni ba a rage muku ɗan kaɗan daga cikin abin da kuke taɓawa na albarkacin ƙasa ba? Ku sani wallahi sun matallahi mulki baya tabbata da zalunci, kuma kujerar mulki tamkar kujerar aski ce. Da lokacin sauka yayi, ko ka shirya ko baka shirya ba sai ka tafi. A gani na shugabanninmu ba sa tausayin talakawansu. An bar malan talaka da rigima da cikinsa kawai. Babu ilimi, babu magunguna a asibitoci, babu tsaro, babu hanyoyi. Ga abubuwan mu'amala na yau da kullum kuɗin su ya linka sau 3. Duk wannan abubuwan fa a iyakan kaɗan uwana malan talaka suke faruwa. Su ku a can sama shiru kake ji wai malam ya ci shirwa. Dubu kwana-kwanan nan abin takaicin da ya faru a wannan ƙasa tamu. An ba da abinci da niyyar a tallafa akan annobar coronavirus, a raba wa kowa ya samu. Abin takaici sai aka ɗan ɗebi wani kaɗan daga ciki aka yi samfur. Ana haka sai matasa suka fara zanga-zangar lumana, sai suka ci karo da wani warehouse na jihar Lagos, suka fasa sai suka ga abincin coronavirus dankare. Daga nan fa akalla yanzu maganar da nake yi jihohi da yawa an fasa warehouse ɗinsu kuma an ga wannan kaya cike. Abinda na kasa ganewa shine anya mutumin da aka ba abinci ya baka shine ya tsare ka a gida har tsawon wasu watanni wai kar ka kamu da wata cuta? Kai, na kasa gane ma ina aka dosa. Wani zai ta alkawari bai ma ko ka shiga halin dimuwa, da nai nazari na ga rayuwa, tsaya da kafar ka sha ruwa, ba mai maka sai Allah ɗaya dan shi ne mahaliccin duniya. Bari mu tsaya a nan sai mako na gaba. Ku ci gaba da bin mu a cikin wannan shiri mai suna ƙasar mu a yau a tashar YouTube mai suna Baban Nura Channel. Ku yi subscribe kuma ku danna ƙararrawa, da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku samu alama. Allah ka bawa ƙasar mu zaman lafiya, karuwar arziki, kwanciyar hankali. Amin. Amin.